kawai amarya mutuniyar kirki ba su mamaki amarya tunda an baki sai ki more ranar ki amarya kina ta sheki kina ta walkiya amarya ana ta baki amma kin dara su kaya to san ke ce amarya yar gidan Hafsa buɗe bakinki amarya rabu da kunnanki amarya ki daga hannunki amarya ki gode mai baki amarya tere ba kwana tere to sana amarya na ga kin jure ayyirdi yau gidan kikin tare masu kushe sun shafa matin da sun sare a daka araya sai kalwa yanzu da ke ce ta da kina lamba ta da san ke ce ta da da ce da masoyi sai da masoyi yanzu an wanki kin samu alakar fura nono ya fi kyau a dawo batun damu bikin nan kwarai ya yi koshi na gani tun aran kamu umar shingide ya an don a yau kai fasarki ne faɗa na suka gane kwarai kai cikakken ne ga dai yar munan mun ba ka lalaba ka ji dan kirki sanna da kwazo domin ta kware bangaren girki da ta yi shagwaba ka kula mata tunda mata akwai raki Allah ya yarda an daura muku aure sadaki bai tsada da kuda muku jure umar ka dauke mana yarinmu ihsan gimbiya amarya ta ko da kasaita biya ne yorita bisan sunan kina furta haɓa kubar riken kota na faɗe ta kun santa a cikin amaran manakan da yi sanna ta yi daban adan da ta yi na daban kayan ta ma na daban sarkar ta ma ta daban kalmin ta ma na daban ga awarwaran na daban mayafin ta ma na daban bayanar ta ma ta daban takun ta ma na daban tumamanta ce ta daban mahaifin ta ma na daban ga mijin ta ma na daban na daban na gaban na daban hasadan mahasadi ihsar sai ya bar kikin ci zara bara in kira in garma abban amarya masa take alhaji kabiru mazangaya ga amsar da na tambaya na kwarai kake an ka ajeriya yau ranar auren yarka ce ihsan mai sunan mama maman amarya zan gaisar da uwa ga girgijen da ke shayar da ruwa sun maki tabuwa uwar marayu har ma masu uwa sun shaida su ma Allah ya kara girma ga rayuwa amin amin tafkin zuma kina da adan zaki a gaida Hafsa dole uwar naki ko zaki ya san sayaki to fito su kalle ki cikin su babu tamkarki Hafsa mutuniyar kirki kin yi danjiman aiki ran bikin biya ta ki jinki yar tsatso ta aki kina ba su mamaki ga ruwan dare mai gama duniya mai ta'adin ado kin biya Hafsat da sarauniya makiya kika so ne waido Hafsat da Idris Hafsat da gari kuma Hafsat da mai jimirin gani tattabara yar kawai Hafsat ba ta alfahari mai nasuwa da yawan nazari alkhairi shi ne kudurin ki Hafsat ni na yarda da ke maman Aisha ya kike ne maman na fi kuzar da gani maman Ramla kina sha'anin ki dan Allah ya yarda da ke shin ina ummi da sadiq dan baiwa Allah barik shafa shafa wani shafa tanga tanga in garma shafa shafa wani shafa
shafawa ne so muna godiya Hajiya shafawa ne Allah ya mai da kowa bayan haka akwai mutane cikin masu dan kwali waɗanda suka yi makamin shigar ki na gari akwai mutum ɗaya da irin kuke fahari kin tattara komai kin yi komai dole ne jinjinar ki da godiya amma zauki shi ina umarni da ta Kaduna Hajiya Maryam Abata kamar maman na amarya sai kuma ni har shi ne kan waka ai bikin nan namu ne na ce namu ne maman ango ki fito ke ma Hajjaju Halima hannun dama a yau kam ɗanki ya girma bikinsa muke na mijin fama shi ma alhaji ne Alhaji Abubakar Allah ya ji kankar kai rahama ka bari baka bai maɗiya kan zo ko makiya na ka sai sun zo Alhaji Lawan Madayyana Alhaji Shehu kafin ta kurge ɗan nan na gari kawai amarya mutuniyar kirki ba su mamaki amarya tunda an baki sai ki more ranar ki amarya kina ta sheki kina ta walkiya amarya ana ta baki amma kin dara su kaya to san ke ce amarya yar gidan Afsa buɗe bakinki amarya rabu da kunnanki amarya ki daga hannunki amarya ki gode mai baki amarya tere ba kwana tere to sana amarya na ga kin jure su mama da an ba ki da kikin dare masu kushe sun shafa matan da sun saya amarya a daka araya sai kalwa yanzu dai ke ce ta da kina lamba ta da kusan ke ce ta da da ce da masoyi sai da masoyi yanzu an wanki kin samu alaƙar fura nono ya fi kima dawo batun dawo bikin nan kwarai ya yi koshi na gani tun haranka umar shi ya hango dan a yau kai fasarki ne faɗa na yi suka gane kwarai kai cikakken ne ga dai yar munan man ba ka lallaba ka ji dan girki sanna da kwazo domin ta kware bangaren girki da ta yi shagwaba ga kula mata da mata akwai raki Allah ya yarda an daura muku aure sadaki bai tsada da kuna muku jure mai ka dauke madarar ihsan gimbiya amarya ta ko da kasaita biya ne yodita san sunan kina furta haka kuma rigen kota na faɗe ta kun santa a cikin amaran mana kan san na tayi daban a dan da ke na daban kayan ta ma na daban sarkar ta ma ta daban kalmin ta ma na daban ga awarwarin na daban mayafin ta ma na daban bayanar ta ma ta daban takun ta ma na daban mamanta ce ta daban mahaifin ta ma na daban ga mijin ta ma na daban na daban na gaban na daban hasadan mahasadi isar sai ya bar kikin ci zara bara in kira in garma abban amaryanni alhaji mai da ga amsar da na tambaya na kwarai kake an ka ajeriya yau ranar auren yarka ce da sani mai sunan mama maman amarya zan gaisar da uwa
gidan da ke shayar da ruwa uwar marayu har ma masu kowa sun shaida su Allah ya kara girma Dakin zuma kina da adan zaki a gaida Hafsa dole uwar naki ko zaki ya san sarki to fito su kallon ki cikin su babu ɗanɗarki Hafsa mutuniyar karfi kin yi danjimin aiki ran bikin ɗiya ta tsiri sai miki yar tsatso ta asiri yana ba su mamaki ƙaruwan dare mai gamar duniya mai ta'adin ado indiya Hafsat da sarauniya mashi ya kika so mai yawa ido Hafsat da Idris Hafsat da Gisa kuma Hafsat mai zamarin gani da sabara ya raya da wani Hafsat ba ta alfahari masuwa da yawan nazari alkairi shi ne kotunan ta Hafsat ni na yarda da ke maman Aisha ya kike ne maman na fi uzar da wani maman ramla kina sha'ani kidan Allah ya yarda da ke shin ina onni da sadiq da yan baiwa Allah bari shafawali shafa da ingarbi shafawali shafa Kaduna zan koma shafawali aikin tarar su gundama shafawali shafa hajiya shafawali ta zama yar uwa hajiya shafawali ta zama yar uwa mun ganki can koli ta zama yar uwa cikin masu dan kwali ta zama yar uwa shigar ki na gadi ta zama yar uwa da irin kuke fahari ta zama yar uwa kin tattara komai kin yi komai ta zama yar uwa jinjinar ki da godiya amma gode shin ina woman leader ta Kaduna Hajiya Maryam Abata kamar mamun na amarya sai kuma ni har su bire kan waka ai bikin nan namu ne na ce namu ne kawai man ango ke fito ke ma Hajjaju Halima kirki a yau kam danki ya girma bikin sa muke na mijin fama shi ma Alhaji Hajji Abubakar Allah ya ji kanka bai rama ka bai baka bai maɗiya kan ko maƙiya na ka sai sun zo Alhaji na bayyana Alhaji Shehu kafin ta firge dakin ki amarya ta zama yar uwa da irin kuke fahari kawai kin tattara komai kin yi komai yake ki ba su mamaki amarya tun da an baki sai ki mota ranar ki amarya kina ta shiki kina ta walkiya amarya ana ta baki amma kin nadara su gaya to yi sarki ce amarya yar gidan Hafsa ta baki jamhuri amarya rabo da kunnanki amarya ki dauki hannunki amarya ki koda mai baki amarya shigar ki na kyalli ta zama yar uwa da irin kuke fahari ba kwana da komai sana amarya ga kin jure ayyiri yau gidan kikin tare masu kushe sun shafa matan da sun sani a daga arha sai kalwa gwarmarayu har ma ba su kina lamba ta da alfisan ke ce ta da da ce da masoyi sai da masoyi yanzu an wani kisa alakar fura nono ya bikin ya dawo da tunda bikin nan kwarar ya yi koshi na gari din aranka umar shi ya ango dan a yau kai fasarki ne faɗa mai su gaggane kwarai kai cikakken ne ga dai ɗar munan mun ba haka da labarin dai ɗan girki sannan da kwazo domin ta kware ɓangaren girki da ta yi shagwaba
kan kula mai da mata akwai raki ana gargajiya maman Aisha ya kike muku maman raki mai tsada da kuda muku jure marka dauke amarya ta ko da kasaita biya miyo san sunan kina furta haka kubar rigen kota na faɗe ta kun santa a cikin amaran malaka sai sanna ta yi daban a dandale na daban kayan dama na daban sarkar ta mata daban kalmin dama na daban ga awarwarin na daban mayafin dama na daban kuma yanar ta mata daban takun dama na daban kuma manta ce ta daban mahaifin dama na daban ga mutum dama na daban na daban na daban na daban hasadan mahasadi sai ya bar kikin jira bara in kira in garma akwai marayu har masa taki alhaji kabiru mazangaya ga amsar da na tambaya na kwarai kake an ka ajeriya yau ranar auren yarkace da isa da mai sunan mama maman amarya zangaisar da uwa ga girgijen da ke shayar da ruwa uwar marayu har ma masu kuwa sun shaida su ma Allah ya kara girma ga rayuwa tafkin zuma kira da adan zaki a gaida hafsa dole uwar naki ko zaki ya san sayaki fito su kalle ki cikin su babu dan haski hafsa mutuniyar kirki kin yi danjimin aiki karan bikin biya ta ki zamikiyarsa so ta ake kina ba su mamaki ga ruwan dare mai gama duniya mai ta'adin ado kin biya hafsat da sarauniya wakiya kika so ne yau aido hafsat da diris hafsat da gani kuma hafsat da mai jimirin gani tattabara yar alkawari hafsat ba ta alfahari mai nutsuwa da yawan nazari alkairi shine kudirin ki hafsat ni na yarda da ke maman Aisha kike ne maman na fi kuzar da wuri maman Ramla kina sha'anin kidan Allah ya yarda da ke shin ina ummi da sadiq in baiwa Allah bahari shafa shafa wali shafa tanga in garma shafa shafa wali shafa yau Kaduna zan koma shafa shafa wali shafa aikin tarar su kun dama shafa wali shafa hajiya shafa wali ta zama yar uwa hajiya shafa wali ta zama yar uwa mun ganki can koli ta zama yar uwa cikin masu dan kwali ta zama yar uwa shigar ki na kyalli ta zama yar uwa da irin kuke fahari da girgijen da ke shaya kin tattala komai kin yi komai barbara yi komai jinjinar ki da godiya shi ina umarni da ta kaduna ya maryam abata a kamar mamuna ko sai kuma ni har so bari kan waka aiki kinan ta ne hafsa muna ce na maman kawo da ke kudin aiki hajjajo hakiki ya taki a yau kam ɗanki ya girma bikinsa muke na mijin fama da shi ma alhaji hajji abubakar Allah ya ji kanka ya rahama da baka bai makiya kaiwa ko makiya na ka sai sun zo alhaji lawan madayyana alhaji shehu kafin tafiyar gidan kawai masu mamaki tun da
amma kin ɗara su kaya. Mutu yayi san ke ce amarya na gidan Hafsa, tunda an baki